Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da aka bar ku da lokaci. Kamar da muka saba yau muna dauke da sababbin fina-finai wanda za su fito a ranar Lahadi. Wannan fina-finai suna da kyau sosai ga wanda bai kalle su ba, ya kamata ya biyo mu daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe sai ya saurari bayanai ta yadda ya samu wannan film cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba insha Allah. Kakin mu yau da bayanan namu idan wani bakon zan wannan shafin namu ka daure kai mana subscribe da alamu kararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wannan fina-finai ne duka wanda za ka samu a cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata, wanda muka talla a kowane lokaci, wanda za ka iya samun duka wani sabon film a kowace rana insha Allah. Muna saka fina-finai guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP za ka iya ɗaukar lambar mu ne saman profile ɗinmu na za ka iya ɗaukar lambar mu sai kai muna magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Ta nan ne za ka iya biyan kuɗinka sai mu saka ka a cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka iya biyan kuɗinka a duk kowace faɗin duniya, kowace ƙasa kake insha Allah. Idan ka taɓa mu za mu gaya ma haida za ka biya kuɗinka sai ka shiga cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kinan sai ka daure ka ɗauki lamba ta mu sai kai muna magana kowace ƙasa kake insha Allah. Idan kai muna magana za mu saka ka a cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka iya biyan kuɗinka kowace ƙasa kake insha Allah. Idan ka taɓa mu za mu saka ka a cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka iya samun duk wani sabon film insha Allah. Wannan dama ce gare ku waɗanda suke ƙasa waje ba samun inda za su samu fina-finai na Indiya fasara Hausa sababbi kenan insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin kenan dama ce ta samu gare ku wanda za ka iya ɗaukar lambar mu kaɗai za ka iya muna magana kana zaman ka ne fina-finai za su iske ka a inda kake, sannan ka shiga ka kalla ka sabki a cikin wayar taka. Idan kana buƙatar shiga ciki na sai kai muna magana. Muna azamin ku link namu na group na WhatsApp na Telegram wanda za ka iya shiga kai mai adamin magana ko kuma ka ɗauki lamba ta Libya wanda za ka iya mini magana sai in saka ka a cikin wannan group wanda za ka iya duk wani sabon film da ya fito za ka iya samun sa kowane irin ko daga wani kamfani ne insha Allah. Idan kai muna magana za ka iya samun duk kowane irin film kake so. Yanzu ga muna da fina-finai sama da 5,000 a cikin group kin namu wanda za ka iske gara basa wanda ba tare da ka ba da kullum na sau iske su ne za ka yi ka kalle kowane irin film da ya wuce a baya wanda ba kalla ba za ka iske shi a cikin group kin. Idan kana buƙatar shiga ciki kenan sai ka yi muna magana sai ka biya kuɗinka a saka ka ciki wanda za ka iya samun duk kowane iri za ka iya samun film guda uku a kowace rana. Sannan kuma muna saka fina-finan mu duk wani sun wuce a baya idan ka shiga za ka iske su a ciki insha Allah. Ka duk wanda yake buƙata kenan sai muna magana sai mu saka shi a cikin wannan gurbe. Kar ku manta ku muna subscribe da alamu ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gane su a kai insha Allah. Duk wanda yake buƙatar shiga kenan cikin wannan tsarin sai ya tuntuɓe mu ta lambar tamu sai mu saka shi a cikin group namu wanda kowace ƙasa kake insha Allah. Muna da hanyoyin da za ka biyan kuɗinka mu saka ka cikin wannan group na VIP wanda za ka iya duk kowane irin film za ka iya samu. Kamar da muku tallarsa insha Allah za ka iya samu kowane irin sabon film ne da ya fito a ranar da ya fito a ranar za ka same shi a cikin wannan group na VIP. Idan kana buƙata sai ka tuntuɓe mu ta lambar ma mun gode. Ga mabuta kallo sai mun ji ko insha Allah. Mun gode insha Allah.